son zuwa makaranta shi ke sanya daddare daɗi. Ina masu buƙatar ganin ‘ya'yayensu sun samu ilimin addini da zamani da kuma tarbiyya mai kyau da inganci. To gaba dama ta samu makarantar Anwaru Da'awa Academy Sangere Bode na muku albishir da cewa za ta fara sayar da takardar shiga makarantar na shashin 2025-2026 na zangon karatu daga ranar Litinin 1 ga watan Satumbar 2025. Bangaren Naziri 1, Primary 1, JSS 1 da kuma SS1. Ga masu buƙatar ganin ‘ya'yayensu sun samu wannan moriyar za su iya garzayawa harabar makarantar da ke lamba 44 da Awa Street Sangere Bode kan titin Numan Road a yankin Yola South da ke jihar Adamawa. Domin ƙarin bayani 080-42-42-67 ko 081-61-77-2800.